Shugaba ma'aiki, ya Rasulillahi manzon Allah, manzona ya Rasulillah. Shugaba ma'aiki, wallahi manzo ne mai tausayi na al'umma. Ya Rasulillah, ya annabi shugaba ne jagora na al'umma. Shi bai riko in ka nemi afuwa tabbas annabi zai yafe ma. Assalamu alaikum masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan insha Allah sabon waƙen yabon annabi ne mai taken shugaba ma'aiki. Kuma insha Allah kwanan nan Allah yadda za mu yi muku bidiyon Khairul Anbiya mu sake muku shi akan wannan YouTube channel mai suna Abdul Mai Sabuwa. Ku dai kawai ku yi subscribe, ku yi share, sannan ku yi comment. Insha Allah za ku dinga samun sababbin bidiyoyi da audio na waƙen yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ma da wasu bidiyoyi na faɗakarwa insha Allah. Godiya muke, Allah ya samu dace.